Hey yo, ladies and gentlemen, sunana Miki Rivapa, ina tare da babban DJ duk duniya, DJ H2 Fanan KT, ka ba mu sauti. Barka da jama'a, kowa dai yana jin daɗi ko? DJ H2 on the mix. DJ H2 on the mix. Baki babu mamaki
bana zan yi riko da amana sahiba sahiba ta a masarauta mai kama da makabarta a karki siya kasa karki da sai bukata kasa aya sahiba inda kike da zana zan sahiba sahibi sahiba ta sahiba sahibi sahiba ta. To ga Miki River da DJ H Romantic. Kai ma ka san koma yayi. Gangariyar sauti masu amo mai tashi daga DJ H2 Fana. Ni mai sanki ne, da yaushe sanki a zuciyata a buge da sashe. Yadda nake yin buri, inda samu duk wani alkhairi za ya bi mu. Ni ban ce maka a'a, ballantana ma tun da kana ra'ayina na baka dama. Ko me zan iya samu bai kai yake ba. Sahiba ta ke ce wata shatuna baki sahiba ta naki inda rabo zan ganki a daki ruwan zuma ki je ki sha nai tanadi domin ki sani in ba ta ke ba sahiba ba za ta kai ba inda rai da rabo za mu samu rabo yaki yaki zubo ya kamata ki zo kin ji sahiba tawa. Sahiba aka ce min an bani suna yanzu ya rage nawa zaɓin ra'ayina yau mutum uku ke neman zuciyata gashi ni ban san mai ban shawari ba. Kin gani na fara kiranki sahibata ni kwana bar miki kyautar zuciyata ni ko zan so ki zame min yar uwata. Namiji ba kwai ba ku ba zan kwankwasa ba. Karya ba ta danne gaskiya yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Karya ba ta danne gaskiya yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Karya ba ta danne gaskiya yau labarina bai kamar tatsuniya ba. Abinda zai faru da ni Allah shi ne masani amma in nai tawakkali shi zai kubutar da ni abinda idona bai gani Allah na sanar da shi rayuwar nan sai a hankali zaka fahimci zamani nema na tare da samu sai in dai hakuri bai wadace zuciya ba. Zan tafi amma ku tuna da ni labarina a addu'o'i ku sanya har da ni labarina na dawo ku yi maraba da ni labarina in ban dawo ba hakuri ku yi tanadi labarina ba ce san ba namu ne ba kaddarar mu ce wannan ba mu tsallakewa. Barka da jama'a, kowa dai yana jin daɗi ko? DJ H2 on the mix. Sautari ya canjin labarina fargaba ta sauyan labarina dogon buri ya kare labarina na daga hannu sama na sare labarina Allah in ka kashe ni ma ba komai in kuma ka bar ni da rai shi ma ba komai.
cikar so misali kin taimake ni kin so ni kin ba ni tallafi kin nuna kauna gare ni kin agaje ni tun lokacin ba da sarrafi so wanda ya so kalisa karshen bayani kan san ki zane ta sarrafi daga da ban san kasar kowa balle garin kowa amma kina ba ni tallafi kin ci sunan ki lisa lisa so ya shige ni yakin tafiya da a waiwaya so wajibi ne na samu amsar matambaya da kuma yashe na da lokaci kowa ya baka so ba shi kauna ko garzaya ba lokacin bata lokaci zan so kilisa kin zama hasken idaniya muryar kita ba na tabbaci sautin da kin kai mini yana ratsa zuciya na samu amsa lisa zo ba na amsa mai kyau da marmashi lisa haske ya walgiya ina zama wata ke zama zara domin kasantuwa ai lisa kin ci sunan ki ba kya da damuwa komai akwai dalilinsa suna ta ruruwa ni dai ina muradin ki tamkar da da'uwa kaunar da nake yi miki ba ta misaltuwa zan so ki gaskiyar so Allah yana gani lisa Allah yana gani barewa mai ciwon ciki a jeji na tabbatar da Allah yake ba ta magani shi dai da so a zuciya in zai shige ka bai duba mai da martani kaunar ki ta sanya sasari ta ɗaure ko ina lisa ke kace da ni akwai jin kira so a zahiri dariya da kin kace mini ba zan san gwame ki ba dan na yi nisa Haske on the mix. DJ H2 on the mix.